danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora Rike alƙawari na muje a samu da rana. Allah sarki na gode maka, kai ne dai wanda kai mini ɗaukaka, ka bani basira yawa ka haka, har da wake masoyiya ta turmi sharaka. Ina godiya da samunki don tafiya da kyawunki, ban moruwa idan ba